أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتل من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيوة الله غديا سركي مكوا مكومي wanda ya sare haduwanmu a yau uku ga watan Ramadan hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 445 miladiya. Yau muna da kwana 13 a cikin watan March 2024. Na ina son na komawa baya kadan kadan mu gani ko mun dan koma baya. To amma ya za a yi, haka shekarun ya kawo, to Allah ya iya mana. Yau Laraba kenan ko? To muna yi wa Allah godiya, muna cikin ta'alilin wannan sura mai girma na suratu Taha, wanda Allah madaukakin sarki ya dauko mu zuwa ga kisan annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fadin Allah madaukakin sarki da ya ce, wa hal ataka hadisu Musa iz ra'a naran fakala li alihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda. Jiya muna karkashin falam ma ataha nudiya ya Musa, yayin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya hango wuta ya gaya wa iyalinshi, ku dan jira ni. Jiya mu yi magana bisa kan imkusu, yana zama dan jira ya kun kuma zama na alhabada, kamar yadda Qur'ani ya yi nassi ya kai. To ce wanda Allah yake gaya mana labarin Musa ya ce wa iyalinshi ku dan jira, Ubangiji ya bamu labarin cewa annabi Musa ya zo inda wuta yake. Falamma ataha, Abdullahi ibn Abbas ya gaya mana cewa yayin da ya kai wurin, sai ya tadda wuta tana kyalkyali, kuma kusa da wani icce kore danye sharaf. Danyen iccen bai kashe wutan, sa'an nan zafin wutan kuma bai sa itacen shi ma ya bushe ba, kuma kyalkyalin itacen na koren da yake ya wuce gani a ido na al'ada, da ba wutan ma da shi ma ya isa ya zama abu mai walƙiya. Sa'an nan kuma ga kyalkyalin wuta. To annabi Musa a nan ne ya tsaya yana matukan ma'amaki saboda sananin wannan kyalkyali da ya gani a inda yake a wannan lokaci. To Abdullahi ibn Abbas yana ba da labari, a wannan lokaci fasamiha tasbihal mala'ikati, hal ya kai ya fara jin tasbihu na mala'iku, kamin tasbihin mala'iku, kamin Allah madaukakin sarki ya yi zance da shi. To lamma ataha nudiya, sai aka kira shi da lafazin ya Musa. Jiya mun yi magana akan nudiya, shine an kira shi, ba ce na kira shi ba, bai ce ya kira shi ba, an kira shi. Domin a lokacin da yake tsaye a wannan wurin, babu kowa da yake gani, wuta ne kurum da kyalkyali sai icce. Sa'an nan kuma ya ji an kira shi da sunan shi ya Musa, ya kai Musa alaihi salatu wassalam. Wannan kira da aka kira shi da wannan lafazin, abinda ya sa isharan ya zo da cewa an kira shi, saboda bai ganin mai kiran, tunda ba ga mai kiran ba, kuma ba a san wanda ya kira ba. Wannan kuma yana daga cikin abinda ke ja hankalin wanda ake ba labari, cewa da Musa ya zo wuta sai aka kira shi, hankalinka zai je direct waye kira shi. Mun lura ko? To lokacin ne da zaka ji waye kira shi, shi ne zaka ji Allah madaukakin sarki da kansa ya ce, inni ana rabbuka fa ala an alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah
La ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li zikiri. A cikin wayannan ayoyi akwai akwalin malaman tafsiri da yawa wanda yana da kyau mu rika fahimtar wayannan ayoyi. Imam Sharabi na fada na ce yayin da aka zo a wannan wuri Musa da yaji an kira shi kuma aka kira shi da sunan shi. Ashe wanda ya kira shi ya san shi. Tunda ya kira shi da sunan shi. Mun lura ko? To kasancewan ya zo wuri bai ga kowa ba amma yaji aka kira shi da sunan shi. Kiran sunan shi ya san wanda ya kira shi ya san shi. Yayin da mutum ya bace yana cikin matukan neman taimako in ya ga wanda ya sani farkon abin da zai yi zai samu kwanciyar hankali. Cewa abin da yake neman nan akwai halama za a samu. Wa'annan duka yana daga cikin hikima da Allah madaukakin sarki ya kira shi da sunan shi don ya kwantar mishi da hankali ya fidda shi cikin rudani da ya samu akan kan shi a ciki. Sharawi ya ce wa ma damal amru kazalika fatami alkhaira fihi fatamuhu alkhairu fihi mawjudun. Neman ko jin cewa zai yi a samu alheri abu ne da yake mai sauki a wannan annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ya samu nasuwa hankalin shi ya dan kwanta gabarin abin da ya gani na mamaki da kuma haske daga wuta da itace. Imam Ibn Ashur da ya ce kiran da aka yi mai cewa nudiya an kira shi akan majhuli ba a fadi wane ne ba don a ja hankalin mai sauraro. Ya ce fa ibhamul munadi yushawwiku sami'al ayati ila ma'rifatihi. Cewa an kira shi nan yana sa ma wanda ake gaya wa labari ya nemi ya san wane ne. Faj'atan sai ka ji jawabi daga Allah innani anallahu. Wannan kira da ka ji ba daga kowa yake ba. Ka sani tabbas cewa ni ne ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Wannan lafazin a wannan wurin da shi aka fara. Ya ce alima annal munadi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Musa ya fahimci cewa wanda ya kira shi a cikin wannan hali shi ne Allah madaukakin sarki. Fatamakkana fin nafsi kamalit tamakkuni. A wannan ya samu nasuwa a cikin ransa cikakken nasuwa. Saboda ya zo gaban Ubangiji sarki wanda yake mai tausahi mai rama. Wali annahu adkhalu fi taswiri tilka alhala bi anna Musa nadahu munadin ghayru ma'lumin lahu fa hukiya nida'uhu bil fi'l al mabni lil majhul. Wannan duka karin bayani ne da yake nuna cewa kiran Musa da aka yi a cikin wannan gurin murya ce. Amma ta wani bangare daga cikin abinda malamai suka yi tattauna cewa Allah madaukakin sarki ya halici murya sabanin halittan da yayi masauran abubuwa na al'ada ido sai abu nanan sa'an nan yake gani amma murya zaka ji koda na wanda baka gane shi mun lura ko sa'an nan kuma murya kana iya jin shi ne ta wasitan kunni mun lura sannan idan an kira ka ta baya ka muryan nan ta bayanka zai fito tare da kunnin na nan gane amma da ka ji kira inda ta bayanka ne juyawa zaka yi mun lura hakan ka ji kira ta gaba kuma ka san daga gaba ne idan kiran kuma yazo ta hagu koda kunnin gana ciyo inda ya shiga nan amma kana fahimtan wannan kira Allah hakiman ne kana gane wanga kira daga ina yake daga hagu haka kuma yakan zo daga dama to yanzu Musa a wannan bigiren da yake saye kiran da yaji an kira shi ya Musa ya ji kiran ne ta kowane bangare saboda sauti ne daga Allah madaukakin sarki Allah kuma bai da jiha mun lura da magana sai sa kasancewan sautin ta zo mai ta ko ina ya ji an kira shi da suna amma bai san ina kiran ya fito ba ta dama ne balle juya ko daga sama ne balle daga kai ko daga bayi ne ko daga hagu ne bai san daga ina wannan sauti yake ba sannan Allah madaukakin sarki anan yace inni ana rabbuka
saboda ya kara cikar da mai kwanciyar hankali da nasuwa sai ya yi amfani da kalman rabbu ni ne ubangijinka shi ubangidan mutum shine mai rono shi wanda yake karban kukan shi lokacin da yake kuka ya taimake shi lokacin da yake neman taimako sai yasa amfani da ma'anan kalmar rabbu ishara ne zuwa ga nusar da annabi Musa alaihi salatu wassalam da kara mishi kwanciyar hankali saboda wanda ke renonka to yafi jin tausayinka fiye da kowa don haka wanda ya kira annabi Musa alaihi salatu wassalam a wannan wurin a wannan hali shine Allah madaukaki sarki sa'annan a cikin kalman inni ana rabbuka yayi ta'kidi lalle ka sani cewa ni sannan yace kuma ni ne ubangijinka inni ana rabbuka lalle don a fidda kowane shakka da kunkunto a cikin kokolwan annabi Musa alaihi salatu wassalam a bashi dama ya fahimci abinda yanzu yake muhataba da shi shine Allah madaukake sarki inni ana rabbuka fa ala ana alayka innaka bil wahdi al muqaddasi tuwa malaman tafsiri anan suka ce yayin da Allah madaukake sarki ya bashi labari cewa shine ubangijin shi sa'annan yayi amfani da ta'kidi ya karfafa magana sai ya bashi farkon umarni Imam Sharawi yana cewa azala ma fi nafsihi min al-ajab wad-dahasha lamma ra'ahu wa sami'ahu yayi ko kuma lima ra'ahu wa sami'ahu ya gusar da duk wani abin mamaki da dimuwa da Musa ya samu kanshi a ciki game da abin da ya gani yaji wa alima annaha min Allah ta'ala ya gane cewa wannan murya da wannan kira daga Allah madaukakin sarki yake fatma anna wastabshara sai ya samu nasuwa sa'annan kuma ya samu kwanciyar hankali da cewa babu wani abin da zai same shi a wannan wurin tun daga ban ubangiji ne kuma mai rono mahalicin komi da kowa to ba wani abu sai dai alheri yace wa nula'izu fi qawlihi ta'ala inni ana rabbuka idan mun lura da fadin Allah madaukakin sarki a wannan aya a wannan wurin da yace ni ne ubangijinka annal hakka tabaraka wa ta'ala hina ma yatahaddasu an zatihi ta'ala yatahaddasu bi damiril mufrad idan Allah madaukaki sarki zai yi maganan da ya shafi zatin shi to maganan da zai yi magana ne na damirin da ke amfani da guda saboda Allah shi kadai ne la sharika lahu inda abu ne da ya shafi zatin Allah madaukaki sarki to kaji ya ce inni ana rabbuka eh bai amfani da kalmar nahnu kamar yanda yake amfani da shi a wayin surare ba yakan ce inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun mu muka saukar da alqurani shi da wa ai shi kare ne mun lura to amma wannan ya shafi aiki ne eh saukar da qurani wani abu ne na aiki fi'ili ne yin aiki kuma yana bukatun sanin abin da hikima da kudura in ka tattara duka cikin sifofin Allah daban-daban eh sai suka tattaru suka saukar da aiki sai ce inna nanu nazalna zikra wa anzalnahu mun saukar da shi mu duk abin da ya shafi sifan aiki Allah kan zo da damiri ya ce mu amma lokacin da zai magana da zatin shi kadai domin yanzu yana magana da Musa ne inni ana ni ne rabbuka ubangijinka kawai wannan kafin damiri kuma da Allah madaukaki sarki ya amfani da shi li idafati tashrif don ya kara kwantar da annabi Musa hankali kuma ya girmama shi domin duk ubangiji lokacin da yace kai na wani eh idan Allah yace kai na shi ne me kuma ya saurara maka ai da ba abinda kowa yake ne ma kenan eh kai yadda Allah yadda da kai har ya zama ka ce kai na shi ne ai ka samu abinda ake so sannan anan malaman tafsiri suka ce yayin da Allah ke magana da zatin kansa yana magana ne da lafazin mufradi in mun lura a suratul bakara da yace wa iza sa'alaka ibadi sai yace anni bai ce annaba eh fa inni kuma me qarib bai ce nanu qaribu ba eh ni ina kusa bai kuma ce muna karba ba yace ujibu ina karba ujibu da'watad da'i iza da'ani kullum almari yazo idan ubangiji zai magana da zatin shi yana amfani ne da mufradi saboda akwai mai da hankali cikin tauhidi a cikin duk abin da ya shafi mutum
in zai yi tsakanin shi da Allah, ya san Allah makadaici ne, baya tare da kowa a cikin sarautansa. To amma lokacin da abun ya shafi aiki, to ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Wa'annan duka Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da kalman damiri. Falamma takallama anil fi'li bi sigatil jami'i fihi na yad'una ila tauhidihi wa adamil ishtiraki bihi, yayin da Allah madaukakin sarki yakan yi magana da siga na jama'a cewa mun yi, tare da cewa yana kiran mu zuwa ga mukadaita shi da bauta. Anan malamai suka ce al-kalamu an zatihi ta'ala la budda fihi min at-tauhid, duk lokacin da zaka yi magana kan zatin Allah to ka kadaita shi shi kade, kaman yanda ya fada innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri. Amma idan yayi magana da jama'a ko wani abin da yake ya shafi wani aiki da yayi, Allah madaukakin sarki sai tattara komai da komai, yace mu muka yi, ba wai shi da wani ba, shi da sarautan shi. Sannan a cikin wannan sura annan ga falan ma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka, idan mun je suratul qasas Allah yana cewa falan ma ataha nudiya min shati'il wadil aymani fil buqa'atil mubarakati min ash-shajarati, sannan yace an ya Musa. Mun gane magana nan da yazo shi aka kira shi aka ce ya Musa, amma suratul qasas aka ce yayin da yazo wurin sai aka kira shi a wani bangare na zaza ta gefen dama kusa da wata itace. To yanzu wani cikin aka yi, da yazo ne aka kira shi ko kuma da yazo aka kira shi ta wani bangare kusa da itace? Imam Sharawi yace labari idan ya zama emergency yana dunkule shi ne, eh, amma aka zo wurin bayani shi ai tafsil, shi yasa ayan babu takrar a ciki. Abin nufi Musa yaga ita yaga wuta ya je daga wurin Allah madaukakin sarki ya kira shi ya gara da shi ya bashi umarni yi kaza yi kaza yi kaza, kaman mai tambaya yayi tambaya ne to kusa da itacin a ina, shi ayan suratul qasas yazo ya bayani min shatikil wadil aymani, a wannan wurin nan a wani bangare na dama kusa da turi sina. To wurin kuma fili ne ka hato mai sawa kwarai da gaske zai yi doki 50 mas. To shi aka bada alama akwai itace guda sai wurin mina shajarati kusa da itace, kaman ka bada full address ne yanzu ka fadi exactly pointing inda abin ya faru. Mun lura wannan shine abin da suratul qasas yayi bayani a ciki. Saboda shi anan Allah madaukaki sarki ya ce innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri, muna zuwa akai. Amma suratul naml da ya bada bayanin cewa annabi Musa ya zo wurin da Allah ya kira shi sai ya ce ya Musa inni anallahu alazizul hakim, ya kai annabi Musa ka sani cewa ni ne Allah alazizu mabwayi alhakimu gwani, wato duk abin da kake nema ka hadu da mai karfi wanda zai iya taimake ka ka samu, kuma mai hikima cikin abin da yake yi. A suratul qasas inni anallahu shi ce rabbul alamin, ubangijin talikai ma duka baki daya. Amma suratul taha inni ana rabbuka, kuna gane masalolin, eh, me yake kawo wannan? Me aka yi da farko? Kwantar da hankalinka ni ne ubangijinka, da fira yaje gaba kakkata ma ubangijin ni kai kadai na halici rabbul alamin ni ne ubangijin ma kowa da kowa, karin bayani ne. Kun gane magana? Sai sa ba suwa bani bane, akan yi magana kana cikin magana sai kuma ka kara ka fadi abinda da baka fadi ba domin ka kara mamishi ya kara fahimtan inda mas'ala take. Kala inni ana rabbuka, eh, inni ana rabbuka fa'alana alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuha. Anan fa'alana alayka ka fidda takalminka, annal shine takalmi manan ihla ka raba shi, aka ce ihla ka raba ko menene, in ka raba phone nga da table nga ka yi mishi alhalu, eh,
saboda shi idan mata ta ce ba ta son mijinta aka yi ta kiya ta maida mishi sadaki shi a ce ta yi khuluhu ta jaji ta rabu da shi ta sunci jikinta gabarin auren da aka kulla mun lura shi sa kalmar al'alhu shine raba abu da wani abu to anan ma alaika shine takalmi shi ibnu ashur ma ya sifata ma me ake ce ba takalmi ma sai ka ce yana magana da mutanen da an ce takalmi ba su ganewa cewa yayi wa tafri'ul amri bi khali'in alaini ala ilami bi annahu rabbuhu isharatan ila anna dhalika makanan kad hallahu at-taqdisu bi ijadil kalami min indihi subhanahu wa ta'ala wannan magana da Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabi Musa alaihi salatu wassalam a cewa ya fidda takalmin shi ishara ce cewa ya kai a wani wuri wanda wurin bigire ne mai salkin da Allah ya zabi yayi magana da shi sai ya ce wal khalahu faslu ash-shay'i an shay'in abinda ake ce ma khalahu rabba wani abu gabarin wani abu wannan alani kuma yace takalmi jildani galizani fata ne masu kauri yuji alani tatar rijili ana sawa ne karkashin kafa wayu shaddani biribatin min jildin akuma tantanke da wayansu igiyoyi na fata kuma don me yasa ake sawa yace liwi kayatin rijili alam shay'i ala turabi domin a kare kafa ya daina jin zafi idan yana tafiya abinda yake takawa yanda kafan ba zai ji zafi ba zai cutu da sakuwa ko kuma wani duwa su ba wa inda ma amarahu Allah subhanahu wataala bi khali'in alayhi ta'ziman minhu li zalika almakan Allah madaukakin sarki ya bada umarni wa annabi Musa alayhi salatu wassalam da cewa ya fidda takalmin shi don ya girmama bigiren da yake saye wuri ne da bai kamata akwai takalmi kafan mutum ba shi ko sharawi yace fa la'ana alayka yace kuma da farko kenan da Allah ya fara gaya wa annabi Musa alayhi salatu wassalam da aka bashi annabci the first command an koya mai ladabi ne shine fidda takalmin shi gaban babba kun gane wannan karatu wato komai matashin farko ya kamata ladabi ya shiga gaba idan ladabi ya shiga gaba to komai sai yayi albarka zamu karanta maganan malamai dangane da fidda takalmi gaban babba wanda wani wuri in ka cire ko kai mushriki ne wurin wayansu mutane don me ka girmama babban mutum don ka cire takalmi gaban shi Allah sarki Allah ya tausaya mana addinin ne ina jin kaman dai karatun sai an sake yi sabo wato idan ka ci gaba karatu kai nazari da yawa cikin manyan littattafai wallahi alaji ko sai ka ce iyayen mun na imani san sa kana ji ko wallahi shike tare da su kuma tsoron Allah su suka nemi sai suka samu addini suka koya ba dadin baki ba sai sa ka ganshi watakila fatiyan shi ma ba kyau amma tabi'un shi gaba daya da al'adun shi da yanda yake rayuwa in karanse irin na manzo Allah ne ba za ka yi kafara ba wayansu ababa da aka zo suna yi aka yi ta korewa ko ka kwantar da hankalinka kana karanta littattafan malamai sai kai mamaki a'a ashe fidda takalmi ma gaban sarakai ashe babban abu ne ashe soho abu ne cikin addini a Kurtubi akwai wannan magana a Kurtubi akwai wannan magana anan Ibnu Ashur ya ce an bashi umarni ya fidda takalmin shi domin girmama wannan masayi da yake wurin a wannan lokaci don me saboda Allah zai yi zance da shi ya kawo hadisin Tirmidhi yace Imam Tirmidhi ya rawaci hadisi ta hanyar Abdullah ibn Mas'udin cewa annabi Musa a lokacin takalmin da ke kafan shi na fatan jaki ne kuma jakin mushe mun lura ko sai yasa fatan jaki mushe najasa ne yanzu kuma ya zo wuri mai salki don haka aka bashi umarni ya fidda takalmi Tirmidhi ya rawaci wannan hadisi amma maganan gaskiya shi Tirmidhi da kansa Ibnu Ashur da ya kawo wannan magana ya reference da Tirmidhi to sai ya rage maganan Tirmidhin bai cika shi ba wala Allah shi ya rinjaye da ingancin hadisin lakin nassin hadisin yayi ishara cewa wannan hadisi da ifi ne
To illa na biyu da cewa don me aka ce ka fidda takalminka ni a gani na Qur'ani ya fada innaka bilwadi muqaddas tuwa kana wani bigire mai salki wanda sunan wurin tuwa wannan kalma fassara na farko kenan a wurin malamai na wuri fassara na biyu shine wuri ne da ake takawa domin Musa inda ya hango wutan na da nisa da inda ya bar iyalin shi amma akwai abinda malamai ke cewa attayyu Allah madaukakin sarki yana nade musu kasa idan suna tafiya sai kaga taki da ya biyu ya kai inda ake bukata ya kai sai sa wannan nan nade kasan shi ake kira da shi attayyu wato matattakalan da ka tattakalo zuwa a wannan wurin mun lura da wannan magana anan Tirmidhi da ya rawaito wannan hadisi ya ce ruwayan nan ya zo ta hanyar Aliyu ibn Hujrin ne ya karbi ruwayan nan ta hanyar Halif ibn Halifata daga Humayd al-Ahraj to shi Humayd al-Ahraj ga munkarul hadis ne to shi rawaici wannan hadisi ta hanyar Abdullah ibn Haris daga Ibn Mas'udin annabi sallallahu alaihi wasallam yace kana ala Musa yawma kallamahu rabbuhu kisa'un sufin wa jubbatu sufin wa kummatu sufin wa sarawili suf annabi Musa alaihi salatu wasalam ran da yaje ya hadu da Allah yayi zance da shi ya yafa zani ne wanda yake na fata sannan abayan da ya dibiya sama shi ma na fata ne da dan karamin fulla shine kumma alkumma shine dan karamin fulla baka ga yahudu fullan su sakiya kawai suke sawa to dan karamin hula ne amma ba irin nasu kankanin ga nasu kankanin ga wanga na wani siyasa ne kawai ba karamba wannan hula ne don Allah ai wannan shi babban rawani ne eh shi wannan babban rawani ba shi ba wannan ga wanda dan kankanin nan da ke rage in dai ba zan ko gare ka kake son ka boye ba wannan me zai tare maka to amma kuma dan karami hula sai ya nuna cewa rannan ba rawani yayi ba mun lura ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wannan ma na gashi ne wandon da yasa ma na gashi ne wa kanat na alahu min jildil himaril mayyiti takalmin da yasa nan mushin jaki ne inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi da Tirmidhi ya rawaito amma Tirmidhi da ya kawo hadisin nan sai ya ce haza hadisun garibun wanga wani hadisi ne garibi bi ma'ana rawi mutum guda kada ya kawo amma ga ta da illa la na'rifuhu illa min hadisi Humayd al-Ahraj ba mu san wannan hadisi ba sai ta hanyar wannan rawi da ake ce da shi Humayd al-Ahraj shi Humayd al-Ahraj ibn Ali al-Kufi sunan uban shi al-Ali al-Kufi Humayd guda biyu ne akwai al-Humayd al-Ahraj al-Makki akwai Humayd al-Ahraj al-Kufi saboda shi karatu hadisi wani lokacin dole sai ka kwantar da hankalinka tukuna yanzu ba za ka zargi me Ibn Ashur ba yayin da ya kawo hadisin bai raunana ba saboda mutum biyu sunan su iri guda abinda ya bambanta su gari kawai wanda ya zama mutumin Kufa shi hadisin shi da ifi ne wanda ya zama mutumin Makka hadisi shi sahihi ne sunan su kuma iri guda to yanzu idan an ce Humayd al-Ahraj idan kai baka saya ka bibbicika ka daddale ba yayi zaka gane nan Makki ne ko kuma na Kufi ne sai sa wanda ya zata Makki ne shi yayi me shi yayi inganta hadisi wanda kuma ya bincika ya gane kamar wani abu ne na Kufi ne shi shi mashi rauna na hadisi to Allah ya saka malaman hadisi da alheri wannan abin ba karamin aiki bane mutane iri guda sifan su iri guda abin da ya bambanta su kawai garin da suka fito to ana iya gane su ne ta hanyar wurin waye karbo labari idan malaman da ya karbo labarin mutanen Kufa ne sai ka gane wannan Kufiyun ne in labarin da ya karbo ta mutanen Makka ne sai ka gane wannan Makkiyun ne amma duk da shi bai baka mamaki mutumin Makka yayi zo Kufa ko ba zai yi zo ba zai zo ya karbi hadisi wurin mutanen Kufa sai sa shi ma wani abu ne wani sabon aiki ne sai sa ba a yi shi aka kawai dole shi an bi diddigi a lokaci guda kuma zaka iya gane abin ne ta hanyar malamin da yace ya karbo labarin wurin shi gaskiya lai wannan bai taba zamani da wannan ba sai sa in dai kaje haka to wannan ne mun gane magana in ba irin wannan ba ba zaka iya bambance abin da akwai ba kar kuma magana ilimin hadisi kuma ya shige mu karshen magana ne wannan hadisi da ifi ne cewa takalmin annabi Musa alaihi salatu wassalam a rannan na jaki mushe
To yanzu wannan magana ka cewa jakin mushe ne, shi yasa fatanta da aka yi takalmi da ita najisa ne. Kun lura da magana? Don haka da yazo wuri mai sarki yasa ya kamata a cire. To jaki idan aka yanka ta fa. Idan aka yanka ta fa. Ka ganin ga akwai masaloli da yawa. Takalban da muke sawa, huffin da muke sawa, balatin da muke sawa. Duk wani abin da muke amfani da shi na fatoti kaga daga nan akwai masala da yawa da ya kamata mu mai da hankali a cikin ababen da muke yi wani lokaci sai ka daura wani balati ka zo kai sallah da shi alhalin na abin nan ne to za mu ji maganar malamai dai insha Allah sharawi yace wannan hadisi da ifi ne imamu sharawi yace farko abin da Allah ya ba annabi Musa umarni shine ya fidda takalminsa don ya koya mishi ladabi sa'annan ya nuna mishi yanda ake zama a wuri mai salki innaka bil wadil muqaddas tuwa kana wani bigire mai salki wanda ake ce mai wurin tuwa a wannan wurin yace abinda yasa aka ce cire takalmi tunda wurin miri ne mai albarka fi bukati mubarakati kaji ko wuri ne mai salki Allah ya bar ya cire takalmin ne domin kasan kafan Musa ya taka wuri mai sarki kuma ya taka wuri mai albarka domin abin yayi tasiri a cikin jikin shi. Kun lura da wannan? Eh? Amma akwai takalmin ai ba zai mubashara da wannan abin ba ko? Yanzu kamar mutumin da ya je Makka ne wanda ya samu dama ya taba Hajarul Aswad. Eh? Ko ya sumbanta da baki da wanda ya saya daga nisa yayi ishara sun yi daya? Amma za su yi dai ba saboda wanda ya je ba zai sumbanta da baki in bai samu ba hannun shi ya taba ba zai sumbanci hannu bal malamai suka ce koda dogon kara gare ka in kana nisa abin bai yi ka sa karan ya taba sai ka sumbanci karan amma in dai kai ishara haka ne babu suntumantan komai domin me baka taba komai ba ashe taba jikinka zuwa ga wani abu mai albarka yana da tasiri magana yayi wadiya saboda haka imamu shariyawi yace wa min zalika narahu في المدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم منه ناس يمشون بها في الأقدام يتي سمور حكا كان غني وإن سمتاني أتكي مدينة النبي محمد سنة تفيا نبا تكلمي يقول أحدهم ذاك قد يدك تكي سنة شوى لألي أسادف بك دمي مودي أكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي أبين دي سانكي تفيا با تكلمي watakila inje in taka inda annabi ya taba takawa tunda in annabi ya taka wuri yayi warabo yayi albarka ni ma ina tafiya ne Madina kafana ba takalmi saboda watakila in samu in taka inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba takawa akan haka Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu baya tafiya cikin Madina da takalmi fas saboda yace shi ba zai yadda ya sa takalmi yana taka kasanda ya tattara jikin annabi Muhammadu a cikin ta ba sa'annan Imam Malik saboda wannan abinci loma guda yake ci ide domin kuma ruwa yana dan kurbawa ne haka kadan saboda idan zai husari ko zai bayan gari sai yayi tafiya inda ya in ya juyo baya bai ganin gonar Madina tukuna irbe yadda yayi husari ko yayi bayan gari a cikin garin da jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance ba wayannan sunnonin ka san shi an shirya ko eh yawo wayannan sunnonin ka san shi an shirya ko to kaga matukan girmaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a idon mutanen da suka san shi har tunanin inda garin da yake kunce ma bai kamata su sa takalmi ba kana ji da kyau balle ma mai shi ya yadda ya ce zai yi suguno ko zai yi fusari saboda girmama wannan abin a cikin wannan karatun da muke karantawa yanzu imamu Qurtubi yayin da yazo tafsirin wannan aya yayi zantuttuka da yawa kwarai yace a cikin aya akwai masail yace wa karaha amatu inni bil kasri mafi yawancin malaman tafsiri qurra sun karanta inni ana rabbuka haka suka karanta ainudiya fakila lahu ya musa inni waqtarahu abu ubaidin Abu Ubaid Samiri shine wanda ya zabi wannan kira'a sauran malamai kuma suka bi shi amma Ibn Amir da Ibn Kasir da Ibn Muhaisin su kuma sun karanta shine bil fatha anni ana rabbuka
suka shigar da alifun nan a cikin nidayi baki daya sa'annan waqta lafal ulama fi sababi allazi min ajlihi umira bi khali'in na'alaini yace malamai sun sabani menene sababin da yasa aka ce Musa ya fita takalmi sa'annan shi yace fakila umira bi tarhin na'alaini li'annaha najisatun cewa takalmin ne ya taka najisa shi yasa aka ce ya cire iz hiya min jildi ghairil muzakka saboda an dinka takalmin ne da fatan dabban da ba an yanka bane wannan magana shine maganan ikrama maganan ka'ab da maganan katada kaga babban magana ne kenan ko saboda manyan malamai a cikin al'umma annabi Muhammadu a cikin tabi'ai sun tafi bisa kan wannan kaman suna ishara zuwa ga hadisin da Tirmizi ya rawaito wakila umira bizalika liyanal albarakatal wadi almuqaddas ambar ya fidda takalmi ne don ya samu albarkan wannan bigire wata masaka da mahu turbatal wadi kafansa ya taka ainihin kasa na wannan alwuri shine fadin ali ibn abi talib da kuma hasan ibn ali ibn abi talib da hasan al-basri da kuma ibn jurayjin sun ce don musa ya samu albarkan wurin yasa aka ce fidda takalmin shi wakira umira bi khali'in na'alaini lil khushu'i wat tawadu'i an bashi umarni ya fidda takalmi ne don ya kaskantar da kai ka kuma yayi ladabi inda munajati Allah ta'ala a lokacin da zai munajati ga Allah madaukakin sarki yace baka zalika fa'ala salafu hina tafu bil baiti haka magabata na kwarai yayin da suke shiga makka ko kaaba su yi tawafi ba sa shiga da takalmi wakila izaman lidhalika almawdi'i an ce fidda takalmi ne don girmama wannan bigire kama annal harama la yadkhulu bina alaini izaman lahu kaman yanda haramin makka ba a shiga da takalmi domin girmama wannan wuri da yake gida ne na Allah amma sa'id ibn jubair yace kila lahu ta'il arda hafiyan kama tadkhulu alkaaba hafiya takakasan nan wuri ne bigire mai salki ba takalmi a kafa kaman yanda aka bada umarni a shiga kaaba ba da takalmi ba anan kurtabi yace wal urufu indal muluki abinda nake son ku ji kenan yace al'ada ne sananne a wurin sarakan addini antuhu la'an ni'alu shine in an kai gaban sarakai manya a fidda takalmi inji Imam Kurtubi shekara nawa da ya rubuta wanga ya rubuta tafsirin shekara dubu nawa dari nawa da ya wuce in an zo gaban manya a yi me a fidda takalmi ويبلغ الانسان الى غايه التواضع wannan gikan sa mutun ya kai matuka a wurin ladabi fakana musa alaihi salam umira bizalika annabi musa alaihi salatu wassalam an bashi umarni ya fidda takalmin shi ala hazal wajhi akan neman girmama wanda zai magana da shi shine allah madaukakin sarki yace wala tubali kanat alahu min maitatin aw ghairihi wannan magana da ake yi ba zancin takalmi shi ya zama na mushi bane ko na menene tunda sunan shi takalmi gaban manya cirewa ake yi sai sa a girmama manya da cire takalmi ko addinin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam yace wa karkana maliku rahimahullahu la yara li nafsihi rukuba daba fil madina ni na rage ma yace maliku ko dabba bai hawa a cikin madina ni na ce mai tafiyar takalmi ne ko eh to gece to ko dabba bai hawan dabba a cikin garin Madina saboda girmama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kunce a cikin ta yace wa min hadha almaana qawluhu alayhi salatu wassalam li bashir ibn hasasiya wa huwa yamshi bayna alqubur bina alaini idha kunta fi misli hadha almakani fa'lan alayka wa tarana annabi Muhammad ya ga wani sahabi da ake ce da shi Bashir ibn Hasasiya yana tafiya a cikin makabarta yana sassallake kaburbukan mutane sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ka zo irin wannan wuri ka fidda takalmi inji annabi Muhammad eh domin yana sallake mai kabarin mai mutane kuma da takalmi a kafansa to wannan fidda takalmi da annabi ya bashi umarni don girmama menene don girmama wani abu ne idan don mamata annabi ya bar an fidda takalmi saboda mamata to a ba su raifa manya masu raifa
su ba za fi da takalmi a gaban su ba to amma a wannan wurin nake cewa sunna shine in an shiga makabarta a fidda takalmi saboda wannan hadisi amma idan makabartan ba kaya ba itacin da zai ji maka shiwo ba kwalba eh an tsaftace shi ai mishi sari saboda kaidar ladarara wala dirara in ka san ka fidda takalmi zaka taka abin da zai cutar da kai to ba saka ba wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima to amma me zaka kiyaye idan akwai takalmi shine sassallake kabari in akwai takalmi kafan ka ba zaka iya cirewa ba saboda kabarin nan ba abu ne da akwai aminci ba in ka cire da takalmin ma ya ka kare irin kabarin mu eh da takalmin ma ya ka kare irin namu kabari ai wannan dama kuma zai bani dama yin magana da ku bisa kan makabartan ku ma shi an tashi za a gyara gyara mai kyau kuwa yanzu an samu ayi takaddu an je da architect sun design wurin abin ya fito karkashin jagoranci sarkin musulmi daga America Alhaji Yahuza da mataimakan shi sun create babban dandali suna neman taimako akan a taimaka a gyara sun yanka wanda ke Europe ba da tan euro amount wanda ke Ghana mai ba da tan cedi wanda ke America mai ba da tan dollar wanda ke Britain mai ba da 10 pounds ba a so a create abin da zai ma mutane nauyi yanda za a iya gyara kabarin nan saboda gaskiya in ka shiga kabarin nan akwai bacin rai maganan gaskiya in ka shiga makabartan nan akwai bacin rai kwanaki in ba domin wayansu suka tashi sai ba wani ma irin tafin wankan nan da ake yi cikin kabari ya zo gida sai da aka tashi sai aka zo aka fasa da karfi da yaji motocin mutane cikin kabarin ake gyara ina maganan ga haggo bi haka ta bangaren da aka bisa malam Saidu duk da an yi face hall wurin an tare suna shigowa da mota tun ya zama da ya zama biyu sakaran jiyan ga da naje motocin sun fi 40 wannan abin yana ba mu mamaki kuma mutane na kabarin kullun suna fama suna gyara ya zama bola ya zama shara bal shuka masara akai wancan tafiya na ni na iske mai shuki ya shuka masara a cikin makabartan kumashi kuma sai wani lokacin sai ina mamaki to masu aikin kabarin nan ba su ga mai shuka kabarin bai shuka masaran nan bane ko dai yaya ne al'amarin da baka iya fahimta a gaskiya ina kiran kuma manyan su yi hakuri su yi kokari dan datin da ke ciki su clean wannan tukuna domin mutane da yawa wannan na sa ba su iya da ba su samu karfin hali su contribute don yana ganin definitely ga wani ya je mota gobe ma wani ya kawo jibi ma wani ya kawo kuma ana cewa za gyara ba fidda su ba da me za gyara dole ne a samu masu zuwa kabari suna noma kar noma kada ne zama haikin su sun je wayannan mototi a masa a yanda za yi a fidda su a cikin kabarin Allah dai ya tausaya mana mun gane dai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in akwai kabari in akwai takalmi kafanka to ka bi hanya amma kar ka rinka me sassallakawa don girmama waɗanda suke kwance wurin kuma zan ga yawa waɗanda ke kula da kabari a wani lokaci in sun je tonewa sukan sa ko wani kabari ya burme sukan samu kasusuwa kwanaki ma na gani na kan mutun ne full na wani lokaci na wayan su likafanin me shi sukan dauko su jefa kan social media Allah Allah ina bako hankuri don Allah ku daina wannan abu ya saba mu kaidar musulunci wannan abu me yasa aka ce bisa mutun ne don ai me a rufa mishi asiri to yau idan asirin ya tonu da wani sababi amma mutanen tafi ko kuma kai kade ka gani kasa kawai zaka doki ka rufe da sauri kuwa amma baka da hurumin da zaka take kashin wani hoto ka zo kana yadawa ma media kana gaya wa duniya ai ka tona mishi asiri Allah ya kiyaye kaddara a ce wannan na babanka ne ka zo ka gani ga yanda kanshi ya zama da kashin shi don Allah zaka yada ma duniya saboda shi watakila suna yi bisa kan rashin sani to kuma ya zama dole ya zama haƙƙi bisa kan mu muyi bayani don Allah don Allah don Allah wannan abu a kiyaye in kun je tonewa kun samu kashi ku maida shi gefe ku zuba kasa in ya burme ne aka samu a maida shi kai amma ana take ana show jefawa social media wannan ya saba mu koyarwar addini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal itlak firan kabari ya riga ya shigo ciki ladabin da yake nan amma da sharadi in ka san ka fidda takalminka ba za ka cutu ba to fidda shi shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ashe shiga kambari ta takalmi wala bane bid'a ne go ai ka gani irin wannan karatun duk abinda ba sunna ba bid'a ne ai ku halaka so nawa kaje kambari ta takalmi eh sai sa dan bid'a ne kenan kai kuma an daina duk masu hayaniyan bid'an nan ba sa shiga kambari ta takalmi eh na tambayan ku ba sa shiga kambari ba komai ne in ba kai sunna ba ya zama bid'a ba ko ba haka addini yake ba wallahi wallahi al'amarin yana da ban tausayi yayin da musulunci da wa'azi ya koma hannu wayan su yara ko malumman TikTok wayan su sakiye kawai suna neman viewers su yi ta hayaniya domin duniya ayi ta jin su kuma ana zamne aka kyale malamai da sarakai suka yi shiru suka kyale irin wayan nan yara har suka yi karfin da yafi komai ko abinda ke zuwa malumma shike samu bunga abinda ke zuwa malumma shike samu bunga abokina akwai abu guda biyu suna gamuwa wan sunna ne wan ba sunna bane amma wanda yayi sunna ladan shi guda wanda yayi wanda ba sunna ba ladan shi biyu ba kiran shi dan bid'a alai maliki ba komai ne in ba kai bid'a in ba kai sunna ba kai bid'a ba haka addini yake ba in ba haka nan ba da dukkan kunnan yan bid'a ne kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar irin karatun da za ga ya muku kiyan dan dukkan kunnan wane ne bai zuwa kabari da takalmi eh to sunna ne annabi yace in ka kasance irin wannan wuri fa'alan alayka in ka shigo kabari ka fidda takalmi sai sa menene sunna in ka shiga kabari in ka sa takalmi kuma kai me haina haina ba magana da ba magana sahabban annabi Muhammad sun yi tafiya suka rasa ruwa suka nemi ruwa ba su samu ba lokacin sallah ya kai zai shige sai suka yi taimama suka yi sallah da suka yi taimama suka yi sallah an jima kadan tunta mu bai wuce ba sai suka tadda hanya sai ga ruwa da suka samu ruwa sai suka yi alwala sai guda ya koma yaje saki sallan shi guda kuma yace Allah ya ce in ban samu ruwa ba yi taimama nayi taimama nayi sallah an kare gudan kuma yace tun daga ruwa an samu kuma lokaci bai wuce ba ba an ba ruwa ne ake taimama tun da yanzu an samu sai je ra masallah kun gane ko da aka dawo gurin annabi Muhammad 3 minutes shikenan gobe za mu yi magana bisa kan takalmi da sallah da shi da hukuncin shi da wani irin takalmi wannan kuma ya shafi sauran ballet da duk hadda portion ka na fata da duk abin da kake shawa aljifu kana sallah shi don mu yi karatun mu gyara addini kawai ku bari mu yi karatu yanda za mu gyara kai dai ka sira in ka sira alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza tadaitum in kai kasira to ka kyale kowa kuraji wayannan sahabbai guda biyu da suka dawo sai suka ga mu annabi Muhammad mun yi tafiya mun rasa ruwa amma mun yi taimama muka yi sallah daga baya muka samu ruwa amma wani ya saki sallah ni dai ban saki ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma wanda bai saki ba asabta sunna kai da baka saki nan ba kai sunna ko ni ma haka zan yi to wanda ya saki yayi me kenan eh irin karatu wannan jahilan amma manzo Allah ya ce ma wanda ya sake walaka ajrani kai kuma lada biyu ya tabbata gare ka eh shi dan bidan me sunna ladan shi nawa eh wanda bai sunna ba ladan shi nawa to kai Allah dai tausaya mana rabbana hajina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta mawlaha fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir rabbana taqabbal minna as-salata wa as-siyama wa ashurna fi zumrati khayril anam allahumma inna mu'minin wa amitna muslimin muksinin taibin tahirin lillahi rabbil alamin la mubaddilina wa la mughayyirina wa la fatinina wa la maftunin برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارزقنا قبل الموت توبه وعند الموت شهاده وبعد الموت جنه ونعيمه واغفر لابائنا وامهاتنا ومن سبقنا بالايمان وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب ساكون غيره مكبرتن كما شي والله ان باني ساكو ان باكو سبوده شي كوي كوكري ai na aika ma chama masallaci linkin da suka bayar kowa ya kokari ya shiga ciki insha Allah Allah ya saka mu kowa da alheri barakallahu fiku
hannunka na kan kamera nan ne الله